gane ke ce farin cikin ruhi, gaskiya ɗaya ce zan warware ta ba kulli. Kyala 'yan wahala akan san kini sadauki ne, mai shirin yaki a domin ki ko da wane ne. Ko ina ki faɗi masoyi na gaskiya ni ne, binciken birji na yau kan kike hawa'i ne. Na baki girman ki daga da dai ne a san ki sufi ne, zato da tsammanin rabuwata da ke kusufi ne. Kin zamo fitila da ke haskakan gabana ne, faɗa ki ƙara faɗi masoyinki mai kulawa ne. Saman gansu zancen suna akan harshe, ni masoyi ne gare ki gwarzo ne kuma masaki ne, zuciyar ɗaya ne kuma aminai ne, ga misalai ne ke da basiri don san kina da tasiri.